Sunana Gulshan Arora. Na tsawon watanni 3 zan kasance mai baku horo. Na san matsalolin mutane ire-iren ku don haka na fahimci ta yadda zan dinga magana da ku. Don haka idan ba ku fahimci magana ta ba ko wani abu da na koya muku za ku iya daga hannun ku ce don Allah muna buƙatar bayani. Kun fahimta? Kotakot gagega. Gagega. Me? Kotakot gagega. To ani ba fahimci me yake cewa ba. Kai ma to ya ka zaka ce mana dan Allah kana buƙatar mi ba bayani. Ina buƙatar bayani da Allah. To ka daga hannunka. Don Allah ai mun bayani. Ba kuma yace ba kowai ce wai wanda mai bada horon jaki ne. To kowa ga mu sunansa. Karim. Sabir. Lodes. Ne kuma gudu. Wannan kuma Bentu. Sonil. Har gobin da. Rajo. Shamma. Da Allah ai mun bayani. Sharmagaru. Sharmagaru. Aha. Shikenan to zan fara gudanar da atisayen mu. Kureshi. Me? Sai za a yi kai ƙarshen sunan nasa. Karim Kureshi. Ah. To shikenan zan fara da sassauƙan atisaye wanda yara ƙananu za su iya yi. Ha? Za mu fara da passing na ball. Wayo, ya haƙuri. Ta yi yin fasin da ball ɗin ya zama muku abu mara sauƙi. To abin da za ku yi layi kowa sai ya ɗauki abokin gamawarsa. To an da tuntuni yana da budurwa yan labai. Ha? To sai me? Ta kuma to zan ƙara ɗaukar wani abokin gamawar. To ai budurwar tasa iska ce fa. Kai! To shin laifi ne dan yin iska ta samu saurayi? Kai! Ku daina faɗa wannan kalmar mana. Wace? Ta iskanci. To ka kuma yasa kenan ka faɗa? Ina son yi muku bayani ne. To ai ne ma ina son yi maka bayani ne akan cewa budurwarsa iska ce. Kai! Na gaya maka daina amfani da wannan kalmar kai wata daban. Wace kenan? Ko ka ce karuwa mace mai kasuwanci. Mace mai kasuwancin kanta. Eh? To shi kai kana da budurwa ne? Mata nake da. To me take ita? Kasuwanci. Kenan dai ita ma kamar budurwar ta wace. Kai ku biyun ku zo nan. Ku ɗauki bal. Kai bal da za ku ɗauka. Ni ma. Ku shiru. Shi wannan me ya same shi? Ya tafi ne. Zuwa ina? Ya maɗe. Amma ba zai ɗauki tsawon lokaci ba zai dawo. Kawai ɗan jira za ka kaɗan yan labai. To yalla bai ya dawo yanzu zaka iya gaya masa duk abin da kake so. To kai kuma me yasa kake sa irin wannan takalmin? Saboda yayi kalan wannan hular tawa. Nan gaba ka sako takalmin wasa kuma sannan ba buƙatar wannan hular. Da gaske? Amma ba gaban ka a saman nan ba? Idan fanka ta kwance ta faɗo kai na fa. Ni dai a rungume ni. Kai jaba dala. Kuma ba. Kowannen ku ya ɗauki ɗaya haɗe da shi. Ni fa na gaya ma ina da budurwa. Budurwar tasa kuma ya iska ce ba. To kada ku yi hakan. Kuma kan layi. Kuma. Kan ƙarfin wani yi magana ya shiru.
yanzu kowannen ku ya rike ƙwallonsa.